kai ya kawo. Ya zamin na rika min mutare farmaki garban ya muke da ya maga yaya yake saki sanya wa gamayya saka sabo take sakar sanka ta sarki da sakewa nake saka sakon ki a hannun ki kibi ko daga kallon ka nake son ka da bai ko so ki zauna da ni ka zama magani tausaya dan Allah ki tausaya min akaza da Allah ka akaza min san kishi ne dusan fashin tama mai kwari sana furta kan ki babu mai mukuri na kasance domin ki ba da sanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rakiya Musa Kusu. Ina mai farin cikin sanar da masoyana na birnin Niamey Niger wato ƙasata kenan. Cewar za mu zo mu gabatar muku da wasan sallah kamar yadda muka saba ranar sallah da kuma washe garin sallah a CCOJ. Karki sake a baku labari domin kuwa muna nan kamar yadda muka saba mun shirya muku abubuwa da dama waɗanda za su sa ku nishaɗi. Na gode. Amarya ce, amarya ce, amarya ce, amarya ce, amarya. Wai. Ya Allah. Baka so zan furta miki kauna ba a mata janjani burin rai ya cika in soya biji ka ga sako ne miki karbe ni zan shaida miki bangoran